بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد نوكا علم توراري قدابيو أقسام علم النجوم علم توراري يناك سوازوا كشيبيو علم دايك كرنسا علم تسيير دا علم دايك كرنسا علم تأثير واتو علم يدسكي قدانا دا كما علم أنا سبتامسو ويتاسيري علم أنا سبتامسو تاسيري shine a kafa hujja da taurarin da aka gani a sama kan faruwan wasu lamura a bayan ƙasa idan mutum ya zama ya kudurta a zuciyarsa cewa taurari da zatin su suna da tasiri cikin abin da ke faruwa a duniya to wannan babban shirka ne Allah shi yake komi idan kuma ya kudurta cewa taurarin sababi ne na faruwan waɗannan ababen da suke faruwa to wannan karamar shirka ne saboda Allah bai sanya su sababi ba kai kuma ka dauke su sababi kamar mutum yace wannan tauraron ya bayyana don haka wani zai mutu ilimi na biyu shine ilmu tasirin wato ilimin yadda suke gudana Allah ta'ala yake cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun kuma alamomi ne da kuma taurari ne mutane suke shiryatuwa su gane hanya don haka mutum ne ya kafa hujja da yadda ya ga taurari kan zuwan lokutan shuka ko kuma zuwan sanyi da zafi ko bazara da damana ko kuma ina alƙibla take ina kishiyar alƙibla gabariyar mu kudu arewa to wannan kam alamomi ne kuma wannan ja'izi ne ya halatta Allahu ta'ala a'lam.